kasancewar danna kan subscriber da kuma kan ƙararrawa shine zai baku daman ganin sabbin bidiyo da zarar mun daura. A wannan channel namu mai albarka mai suna Waraka TV domin kawo muku ingantattun maganin gargajiya. Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya mana jagora. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Asbahna wa asbahal mulku lillahi rabbil alamin. Allahumma inni as'aluka khayra hadzal yawm fatahu wa nurahu wa nasarahu wa barakatuhu wa hudahu. Wa a'udhu bika min sharri ma fihi wa sharri ma ba'dahu. Ya azizu ya ghaffar ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum. Allahumma fa'ayyima mu'minin sabawtuhu faj'al zalika lahu urbatan ilayka yawmal qiyamah. Ya Allah muna roƙonka kamar yadda muka saba kawo muku fa'idodi kala daban-daban, yau ma ga mun zo muku da wata fa'ida mai ƙarfin gaske wajen maganin ciwon yatsa kankare da kuma ciwon nono da yardan Allah. Insha Allahu maganin ciwon nono da na yatsa kankare, insha Allahu in an jarraba da yardan Allah za a dace. Yadda ake haɗa wannan magani ko shine ga masu ciwon hannu ko ciwon nono kowane iri ne ga magani da yardan Allahu insha Allahu. A je shuri, kun san shuri dai irin abu mai tara ƙasa hakan nan wanda ke ƙofa-ƙofa, in ka je wajen shuri sai ka karanta bismillahi ƙafa 19 ko kuma ka karanta ayatul kursiyu ƙafa 1, sai ka sassaƙo bayan wannan shuri, wato ka kankari ƙasan bayan wannan shuri ɗin kenan. Idan ka kankari bayan ƙasan wannan shuri ɗin sai ka zo ka jiƙa shi, idan ka jiƙa shi da ruwa, mai ciwon hannu ya shafa a hannun, mai ciwon nono kuma a jiƙa a shafa nonon kwana 3 an warke da yardan Allah insha Allahu. A jarraba da yardan Allah, a je gindin shuri a karanta bismillah ƙafa 19 ko kuma ayatul kursiyu ƙafa 1, sai a ɗebo ƙasa ya sako ƙasan jikin wannan bayan shuri ɗin, sai a zo shi idan an zo sai a jiƙa da ruwa, mai ciwon yatsa ya shafa a yatsan, mai nono kuma ya ta sha sannan kuma ta shafe nonon da shi da yardan Allah za a samu waraka insha Allah. Sannan kuma duk wanda bai gane ba sai mana comment a ƙasa ya yi tambaya insha Allahu za mu ba shi amsa, za mu kuma fahimtar da shi yadda za a amfani da shi. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya mana jagora.